Za ku saurari waka daga bakin Abubakar SB Samama mai ɗaukar nauyi Zayyano Abdullahi Argungu. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu da lambar waya kamar haka 091 356 5015. A sha sauraro lafiya. Abba shagali biredi da daɗi yake kuma ga alaushi. Shagali biredi da tsafta kaga datti ba garai ba. Shagali biredi ba za ka ci ka je ka yadda shi ba. Shagali biredi da daɗi yake kuma ga alaushi. Shagali biredi da tsafta kaga datti ba garai ba. Shagali biredi ba za ka ci ka je ka yarda shi ba. Jallar bana kai zan saka a farko, ko me zanayi kake sani in yi karko. Kai kake mini in ga aikin da yau na ɗauko. Ba ni tallafi kai ne kake da iko. Ba ni nasara a sa'a kasa na tako. Zan mashakira ko su ma ba za su so ba. Shagali biredi da daɗi yake kuma ga laushi. Shagali biredi da tsafta kaga datti ba garai ba. Shagali biredi ba za ka ci ka je ka yarda shi ba. Salati rabbana ka ƙara wa shugabana Bani Muhammadu ta Abdullahi da Amina. Kafin a ganshi ma a san shi kai ka ba shi suna. Shi ya azamu kan hanyar da babu rana. Ka sanya alihi har asahabu masu ƙauna. Ɗaha Ahmadu gare su san ba za a kai ba. Shagali biredi da daɗi yake kuma ga laushi. Shagali biredi da tsafta kaga datti ba garai ba. Shagali biredi ba za ka ci ka je ka yarda shi ba. A yau Abubakar SB na taho da sauri. Na nemi shagali na same shi zan yi kuri. Ya wuce sa'a wasu kasuwar su gwari. Da ba mu san shi ba shi rashin sani laluri. Shi fa shagali in ka ci za ka nemi ƙari. Ba za ka sai shi ka ida na sanin saya ba. Shagali biredi da daɗi yake kuma ga laushi. Shagali biredi da tsafta kaga datti ba garai ba. Shagali biredi ba za ka ci ka je ka yarda shi ba. Abba shagali biredin yana da daɗi. Masu sarraba a sa yara su ta kauɗi. Je da shi gida ka sanya su yin zumuɗi. Gane na gari sai haka ka duba kuɗi. Sai abin ka dai rike je ka kyale mudi. Ba shi sarraba da kowa ba zai kama ba. Shagali biredi da daɗi yake kuma ga laushi. Shagali biredi da tsafta kaga datti ba garai ba. Shagali biredi ba za ka ci ka je ka yarda shi ba. Abba shagali a Argungu ne aboki. Masu tambaya tashar na kai masauki. Nemi shagali mai tsari yana da sauki. Za a kai maka da mota kawai a sauki. Ni ko na gari na kowa na mishi take. Ba ka shagali ba ka tara wa jinjiri ba. Shagali biredi da daɗi yake kuma ga laushi. Shagali biredi da tsafta kaga datti ba garai ba. Shagali biredi ba za ka ci ka je ka yarda shi ba. Ko da na kama sai ka suna wani shi ma. Kai yi magana a ɗauka aje a kai ma. Ga ma'aikata su san kwastama da girma. Babu jan fada
ba magana kazama sun sa nazari da natsuwa ciki da himma ba za a fi su ba gare su wasu ba su kai ba. Shagali buredi da daɗi yake kuma ga laushi. Shagali buredi da tsafta kaga datti ba garai ba. Shagali buredi ba za ka ci ka je ka yarda shi ba. Abba shagali biredi da daɗi yake kuma ga alaushi. Shagali biredi da tsafta kaga datti ba garai ba. Shagali biredi ba za ka ci ka je ka yadda shi ba. Shagali buredi da daɗi yake kuma ga laushi. Shagali buredi da tsafta kaga datti